kina zuciyata sai yasa kike sani kuka. Kin san kuma kin kayo min ba za na ce miki ni rabo ba. Kaunar kina zuciyata sai yasa kike sani kuka. Kin san kuma kin kayo min ba za na ce miki ni rabo ba. Tuno ranar da mun kai gamo da ke ba za na manta ba. Kin kawo ɗinkin ankon ƙawarki za ku yi babba. Sai telan ya ce da ke ai ba za ki samu da wuri ba. Lallai ranki ya ɓaci fuskarki ba ta ɓoye hakan ba. Sake tashi kice da shi zaki wucewa, domin akwai mutane a shagon aiki suna yowa. Ganin hakan ya sani na tsomo baki sai ta waigowa. Sai na ce da ita wasa ya kai ɗinkin ta za ya yau babba. Zancen da nai ta ji daɗi domin har ta yi nishaɗi. Ko a fuska in ka dube ta kan zai nuna duk ta ji daɗi. Sai na ce da shi abokina kai mata ɗinkin da ba kamar sa. Sai ta ce da ni fa ta gode da yin hakan ba ɗan kaɗan ba. Daga nan sai ta miƙe za ta tafi tana murmusawa. Sai ta miƙo min wayarta ta ce min nan ba na nasawa. Abin ya bani mamaki amma sai na yi sawa. Sai ta ce da ni zan kira ka komin dare kai yau ɗagawa. A nan nake son tsayawa da labarin da na yo. Cigaban zai yo ta nan gaba kaɗan idan Allahu yayyo. Komai lokaci ne mu haɗu a can labari na biyu. A nan zan gaya muku yadda mun kayo ko ta kira ni. Kina zuciyata sai yasa kike sani kuka. Kin san kuma kin kayo min ba za na ce